yara bakwai kika kama ku, to ki hakuri ki kunce su yanzu ko kunce su ka dace a matsayin na nan gida ki yi biyayya kunce su kunce mata kunce ko kefa ka dace ai ya fa ma ce an kina taurin kunnen nan ba daɗi, maza ki kunce mutane bakwai da ta aure su gaba ɗaya su samu lafiya. Kunce mana igiya mota nawa ne? Khadija mota nawa ne? Ba ki faɗa ba? Na? Mota na? Ki magana ta ce mai igiya mota na? Na? Mota bakwai kace. Mota nawa? Mota bakwai. Kowa da mota ta yi. Tambala. Ta ana aiki na ko halar. Zalunci. Alhamdulillah. Sai shi abun godiya. Mun ba karamin imtihani ba. Sa'ar da muka same ku. Yes.